Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu yadda 500,000 za ta koma miliyan 6 a cikin wata 12 da izinin Allah, wato shekara ɗaya. A yau mun ɗauko sana'ar da muka lissafa da farko. Sana'ar shine maize flour production, wato yin garin masara. Jama'a, wannan sana'a da yawa za su yi mamaki a kanta. Garin masara shine sarrafa gari, shine sarrafa masara a niƙe ta a maida ta gari don saida wa al'umma. Da farko dai ya kamata kafin ka yi jojin ko ka faɗi wani magana akan wannan bidiyo ka tsaya ka saurare mu daga farko har ƙarshe. Idan akwai wani gyara ko wani contribution sai ka yi mana insha Allahu ta'ala. Maize production, bincike ya nuna kashi 85 zuwa cikin 100 na mutanen da ke zaune a arewacin Najeriya shine abincin darensu, wato tuwon masara shine abincin dare. Kuma wasu daga cikin kaso mai tsoka da shi suke karyawa da safe. Wannan shi yake nuna akwai opportunity mai yawa a cikin wannan harka. Sannan idan ka faɗa cikin wannan productions ɗin na yin garin masara, ka sauwaƙe wa mutane da dama matsaloli na sirfe, niƙa da bin layin inji da samun matsalar inji da sauransu. To dama abin da ake buƙata a duk sana'arka, wata matsala ta magance, wani problem ne mutane ke fama da shi wanda ka magance. Kuma wannan sana'a ce wadda ba ta da birni, ba ta da ƙauye. A ko'ina in dai ana cin tuwon masara, kai a ƙauyuka ma hasali wannan productions ɗin in ya karɓu suka tabbatar kana production mai kyau, to za ka samu alkhairi mai yawan gaske. Saboda ana musu tsada wajen niƙa da sauransu, wajen bin layin inji. Wasu sai sun yi takakkiya mai tsawo a wasu garuruwan kafin su kai. To amma in suka san za su samu gari mai kyau kuma zai ba su auki abin da suke buƙata, to lallai za su nemi wannan product ɗin naka, wannan garin naka. To garin masara kamar yadda muka ce yana ɗaya daga cikin sana'o'i wayanda suke kuma ba su sana'o'i ne wanda suke da expansion room. Wato ana nufi wanda za ka iya faɗaɗa su a gaba. Idan ka fara yin garin masara tun kana ƙulla shi a leda kaɗan kaɗan, ka ƙulla tiya ko mudu ko ɗan rabi ko ɗan caɓe, ko ka ƙulla yanayin irin ma'aunin da kuke amfani da shi, har za ka kai ka samar da inji ka soma silin ɗin shi, wato kana sa shi kana buga shi ya zama ɗan inji kamar yadda ake su semovita, da sauransu. Duk wa'annan. Sannan za ka iya in ka soma wannan silin ɗin, za a iya aika shi duk inda za a kai a faɗin Najeriya ko faɗin ma duniya gaba ɗaya wanda suke buƙatar wannan garin naka. Za ka kai matakin ka samar da babban kamfani kai ma na yin wannan production ɗin na garin masara. Kuma a haka ne za ka kai babban matakin da in kai nisa, za ka kai wani mataki wanda kai ma za ka samar da manyan gonakai wanda za a dinga noman masarar, kuma ana sarrafa ta zuwa gari. Sannan kuma ana yin abincin dabbobi da dusar da kuma karan masarar gaba ɗaya. Opportunity ne mai faɗin gaske, ba ƙaramin dama ba ne a cikin wannan harka ta garin masara. Harka ce wadda take buƙatar haƙuri kuma juriya da jajircewa. Abubuwan da kake buƙata domin fara yin wannan harkar, farko kana buƙatar jari ko da na buhu ɗaya ne ka samu. Idan kake da abin da ya kai 60,000 zuwa 65,000, sannan ka samu wuri, to ba ka buƙatar ma sai ka sayi inji da farko. Akwai injina na sirfe da niƙa a wajenku ne, za ka iya kai injin sirfe a maka sirfe, sannan ka gyara masarar a yi maka niƙa, kai kuma ka zo ka ƙuƙƙula ka soma sayarwa. Har Allah ya kai ka munzalin da za ka kai ma ka mallaki naka injin niƙan da sirfe gaba ɗaya. Buhu guda na masara, bayan Allah, in dai za ka yi shi a gyara kuma kana da kwastomomi, wanda a kullum za ka iya sai da buhu guda na masara. Wajenka mai kyau ne kuma da kwastomomi. Sannan duk buhu guda na masara in ka yi shi, za ka iya samun abin da ya kai kuɗi daga naira 8,000 har zuwa 15,000.
yanayin inda kake da kuma yanayin yadda kake samun masarar da sauki da kuma yanayin waɗanda suke maka aikin. Saboda dubu guda a processing din shi za ka iya kashe abin da ya kai 7,000 a wasu wurare. A wasu wurare bincike ma nuna ba abin da suke bukata sai dusa. Kyauta za a yi maka niƙa, a sirfe maka, a niƙa maka shi kyauta. Kawai abin da suke ɗauka dusa suke bukata. Saboda yanzu ita kanta dusan masara buhunta guda, in ka samu buhu guda na dusan masara a ciki ya kai naira 20,000. Shi kanshi buhun dusa yanzu na masara. To kaga a cikin buhun dusan masara shi kanshi opportunity ne babba. Sannan in wanke masarar kake ka jiƙa ta, ka wanke ta tas. Lokacin da ka jiƙa ta ka wanke, wannan ruwan da ake wankewa ba zubar da shi ake ba. Ga masu kiwon dabbobi za su dinga zuwa suna karɓar ruwan, ko ka sayar musu ko kuma duk yadda za ku yi. Kana iya su kuma su dinga kawo maka ruwan. Kai ma ba sai ka sayi ruwan wanki, su kawo maka ruwa in ka wanke su anshi ruwan tsarin su je su ba dabbobinsu, ko kuma ma ka dinga sayar musu da shi. Shi ma wani opportunity mai zaman kanshi. Ka diba in dai za ka dinga a hankali ka yi investing abin da ya kai 500,000 kuma kana da kwastomomi, ka soma packaging din shi, ka tallata. Aƙalla ba a kasara ba kana iya dispatching din abin da ya kai buhu 10 a sati. Buhu 10 a sati zai iya baka abin da ya kai naira 100,000 da wani abu zuwa 120,000 da wani abu, depending on your customers da ka samu. To kaga a wata za ka iya samun abin da ya kai 400,000 zuwa 500,000. Wannan abin da muke gaya muku, na gaya muku practical experience ne. Customers ake bukata in dai kana da shi. Ka yi ƙoƙari ka iya tallatawa har mutane suka san ka, ka kai wannan munzali. To abu ne wanda ko da yaushe is on demand. Wannan shi ne akan shi wannan harka ta garin masara. Ga wanda yake buƙatar faɗaɗa wannan harkar da kuma shiga cikin wannan, ya samu ilimin yadda ake gudanar da wannan process na garin masaran daga farkonsa har ƙarshensa, to yana iya tuntuɓar mu a bio ɗinmu. Saboda akwai training da muka shirya wa matasa da ma mata da uwaye gaba ɗaya don faɗaɗa wannan sana'a da kuma samar da ita a ko'ina don haɓaka tattalin arziki baki ɗaya. Ko ka tuntuɓe mu ta wannan lamba 080 82 77 1419. Har kullum dai ni ne naku Kamaluddin Buhari. Idan sabo ne kai a wannan tasha tamu, kana iya bibiyan mu, ka danna wannan plus domin following ɗinmu, ka kuma danna liking, ka kuma danna sharing. Sannan kana iya saving ɗin wannan bidiyon for future use. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.